Kamal ne. Sirrin samun nasara a rayuwa dai ka bi iyaye. Kana son ka ci gaba mutumi na bakin ciki sai ka yayi. Hanyar nasarar da akwai wahala sai ka bi za ka gane. Tafiyar nan kunga tana da wuya a cikin SK karami ne. Waɗansu sun cuce ni, waɗansu ko sun zage ni, waɗansu ko sun zalunce ni a rayuwa ban duba ba. Waɗansu ko na mini kairi, yin maganar su a tsari kullum cikin fatan alkhairi har abada ni ba zan manta ba. A yawon da kai kowa kuma kai komai, kai ne kai mini baiwar nan da zan faɗa in mai. Jin da ka yi mini baiwa kyawun gyada ta zubo mai, ka tsarkake mini harshe na kar datti ya zubo mai. Idan rayuwa ta yi zafi abokina dole ka jure, idan rayuwar ko ta yi sirki mutumi na dole ka more. Kai dai ka buɗe idan ka gane makiyanka ka ware. Rayuwar ce ba ta da tabbas wanda ka taimaka bai ka faɗi ba. Sugunna na kan ya gefe ina kallon su ta gefe, da sun jefo sharrin sun tabbe masu na jike na gyafe. Sugunna na kan ya gefe ina kallon su ta gefe, da sun jefo sharrin sun tabbe masu na jike na gyafe. Barewa a tauba gurwa yaya za ta yi kenan, ni kwana ce musu inda da rai da rabo wanda ya yi kenan nan. Gaggawa aikin shedan mai haƙuri ai raban sai na nan. To karkare na mini baiwa na wanda ya baka bai manta ni ba. Sirrin samun nasara a rayuwa dai ka bi iyaye. Kana son ka ci gaba mutumi na bakin ciki sai ka yayi. Hanyar nasarar da akwai wahala sai ka bi za ka gane. Tafiyar nan kunga tana da wuya a ciki SK karami ne. Waɗansu sun cuce ni, waɗansu ko sun zage ni, waɗansu ko sun zalunce ni a rayuwa ban duba ba. Waɗansu ko na mini kai duk maganar su a tsari kullum cikin fatan alkhairi har abada ni ba zan